Sardauna Mubi mai kwana aiki. Ga takata wace ta su zarce ka ƙara maimai mun bi ka. Gwamnoni bindo sani jan zaki do kayi mun gani. Adamawa na maida ta sabuwa uban aiki do al'umma suna ta gaishe ka. Gwamnoni na zuwa suna ganin aiki do kayi mun gani farin gwamna ka bai mahassadin ka mamaki. Kai ce da maganin duka komai ba zai yi gyangyaɗi ko bacci ba. Adamawa mun yaba da farin gwamna. Shi ne ake kira Bulldoza gwamnan kure dukannin aiki. Dan lokaci kaɗan da hawansa yau Adamawa an sha mamaki. Adamawa mun yaba da farin gwamna. Shekara biyu can baya yau bako ya zo Adamawa. Sai da ya ringa duba dan duka ɓangarori sun sauya. Adamawa mun yaba da farin gwamna. Ga ruwa na buɗe shi ko ina ana tura shi. Al'umma suna amfana ko ina ruwa yana yin kewaya. Indo guje kai mana maimaici. Yanzu ba zaman gani banza matasa a yau ta sauya. Ka ba su ayyuka da sana'u birni da ƙauyuka sai san barka. Da faduwar talakawa tana ta raka shi a baya. Duk inda ya nufa nasara ce ai ba batun a dinga batan hanya. Mijin hali na baba Buhari Sardaunan Mubi mai kwana aiki. Ta zama sabuwa Adamawa bindo ba ma haɗa ka da su ba. Mun ga takata wuce ta su zarce ka ƙara maimai mun bi ka. Ina garitar ku babbar giwa mai jan hali na baba Buhari. Ubangiji ya kara Buhari Allah da lafiyarsa ta inganta. Zan Buhari baba uban canji. Ba shaci